To sunana Ali Nuhu, jarumi ne ni a masana'antar nan kuma ni ne mai kamfanin FKD Production. Mata ɗauke bawan Allah. To alhamdulillah ran Asabar mun yi aiki tare da shi kuma lokacin da muka yi aikin muna cikin aiki muna tattauna abubuwa na zamantakewa na rayuwa, yanayin halayya da gurɓacewar ɗabi'u da sauransu. Sannan shi mutum ne mai dama yawaita yin nasiha ga waɗanda yake aiki tare da su, ya ɗan yi shari akan waɗannan abubuwan. Sannan daga ƙarshe da muka gama ya nemi lalle mu ɗau hoto. A ranar mun ɗau hoto da mutane da dama, ya kira wannan da wannan ya jera mu ɗau hoto, amma dai taɓa yin haka ba tun da muke. Sannan ya gaya min wata kalma, ya ce duk lokacin da muke aiki tare da shi, idan na shigo wajen aikin da wata nutsuwa da wata kamala yake samu. Daga ƙarshe cikin hoton da muka ɗauka nake ce mishi ya saurari rubutu da zan yi, wani hoto da muka yi da ni da shi da Lawan Ahmed na dafa su. Baya ga haka kuma da na zo tafiya sai yake cewa ai an gama da ni gaba ɗaya, sai nake raha da shi, nake cewa ba a gama da ni ba, an dai gama da aiki na wannan ranar. Ashe da irin wani abubuwan da yake gaggaya mana da kuma yake tattaunawa da shi kamar ishara ce ta zamani. To da ƙarshe dai zan yi mishi addu'a, ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsa, ubangiji Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum ne da mai shi ma'aboci soyayya da kuma shauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko lokacin da muke ɗaukan ayyuka yakan shigo da abubuwa da dama wanda suka shafi rayuwa da kuma kisoshi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na shi kowa ya san shi da shi. Ubangiji Allah ya sa mu kuma idan tamu ta zo mu tafi a daidai lokacin da muke aikata abubuwa masu kyau wadda mu ma za a alfahari da mu kuma za a yi zaton mu. Gode Allah saka da to wallahi gaskiya ba zan iya bayyana ba gaskiya, tunda duk interview da aka mun ba haka ake tambaya amma ba zai bayyana ba don ba shi da iyaka. To amma fasbir sabaran jamila, haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ni haƙuri ne girma. Idan muka yi haƙuri to mun ci jarabawa, amma rashin haƙurinmu shi ne zai sacewa ba za mu ci jarabawa ba. To mun yi haƙuri, muna fatan Allah ya ci kansa, Allah ya masa rahama. Babu abin da nake tuna shi da shi wanda duk wanda ya zauna da shi dole ya tuna shi da wannan magana cewa bashi da buri illa ka tsare haƙƙin Allah, da kuma magana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko nura cutarsa zaka in kada shi da annabi Muhammadu to sai ka cuce shi, ka gama da shi. Ko zalunta sa kai in dai ka ce masa dan annabi Muhammadu, wallahi nura ka cuce shi, ka gama da shi. Bashi da abokin faɗa. Sannan duk wanda dai ya san wani suna firgima da wani sai ya san yadda ya shirya su, ko ta yaya ne, ko ta dabara, ko ta nasiha, duk halin da ya san yadda zai yi ya shirya mutane idan ba sa jituwa sai fa yayi. Kuma shi baya a'a Nura, duk abin da ka ce wa Nura zai ce maka. To musamman wanda suke so ila suka sa a fim, duk wanda ya zo kowa ya san shi ko bai san shi ba, ko yanzu ya fara ganin shi, in mutum ya zo ya ce masa ina so da rato ka saka ni a cikin fili, zai ce maka to. Kuma ko da za a yi sati ɗaya sati biyu ba a saka ka ba, idan ya haɗu da kai zai baka haƙuri, ce ka yi haƙuri, zan saka ka insha Allah. Kuma in Allah ya yarda sai ya saka ka. Wannan halaye nashi da ma waɗanda duk ba sai na zayyano su ba, su ne nake tunna shi Nura da su. Yawwa. Mai haƙuri gaba ɗaya da mu da su gaba ɗaya, saboda duniyar musulunci ita ce ta yi asara, ba Kannywood ba, ba Lawan Ahmed ba, ba daraktoci ba, producers ba jarumai ba kowa ba. Duniya in dai ta musulunci ce to ta yi asara. Faɗuwar Nura faɗuwar duniyar musulunci ce, saboda duk inda musulunci yake zagayawa in dai a duniya yake, to musulman wurin sun ƙare da abin da Nura yake rubutawa a cikin fim ɗin izzarsu. Ko a ina suke, ko bature ne kai musulmi, ko baka fata ne kai musulmi,
ko ba indiya ne kai musulmi tunda akwai subtitle in dai ka kalli izzar su to na tabbatar ka karu, kuma karuwa babbar karuwa ita ce karuwa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tunda duk wanda ya kalli fim din izzar su karshen sa sai yayi salati, kowaye hidin mutum bai kalli karshe ba duk duniya inda ka kalli izzar su to sai kai salati. Kuma duk satin da aka saki izzar su inda an sake shi sai an maimaita sati ɗaya ana kallon sa, sati ɗaya satin kuma za a zo za a ƙara sakawa, za a ci gaba da maimaitawa. To kaga babu iyaka kenan. Sai dai mai fatan ba ma kan ma haƙuri da musulman duniya da ƴan uwa da abokan arziki da abokan sana'a cewa wanda ya fi mu son sa da ya halicce shi ya karɓi abinsa. Ba mu da tsimi, ba mu da dabara, babu yadda muka iya, dole mu yi haƙuri. Amin amin. Salamu alaikum. Da farko dai da yake yawanci abubuwa da ya shafi yan fim za ga a cikin kashi 100 in an ce kaza ya faru sai ka ga ƙarya, more especially akan mutuwa. Kusan duka industry ba ina jin ba wanda ba a kashe ba an ce ya mutu, sai dai daga baya ka gane gaskiyar magana. So wallahi da farko da na ji na zata daidai irin maganganun nan ne. So daga baya da na duba na ga ina jin a pejin na manta one of the wanda tuntun na gani a wannan pejin na tabbatar da cewa to magana daga cikin alaƙar da muka da shi ko kuma ce dan lokacin da na samu dai muka dan zauna shine wannan film wanda film dan Akila, wanda kusan ba shi bane director film din amma kuma kusan shi ne director din komai da komai, da ainihin director ma bai fiye zama. To anan ne dai har na dan fahimci halayensa, kamar bangaren haƙuri za a ce kaza a ba zai ce komai ba sai dai kawai zo ya sake, kuma da zarar lokaci kamar na sallah yayi ba wai shi zai ce zai je ba, a za ga ya ce a to da Allah a je a yi sallah, sai ga a wani mu je mu sallah kaza kaza, kai alwala ne wani kai alwala ne da je sauransu. So irin wannan halayen shine yake nuna maka mutum na gari ne. Kuma jama'a za su, wato jama'a yana da kyau su gane wani abu. Kusan in ce maka kashi kusan 95 na 'yan fim da abin da ya shafi addini da kuma soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam za ga abu ne da ba ma wasa da shi, kusan kowa da kowa. Wataƙila shi yasa Allah Ubangiji yake dan fito da abubuwa mutanen da suke cikin da irin ayyukan da muke. Idan ka duba akwai abubuwa da aka cusa a cikin wannan fina-finai na izzar so na soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam da abubuwa na tarbiyya da abubuwa na nunawa. Kuma rayuwa ce take zuwa, kamar yanzu wataƙila mu da ba mu samu mun ɗauki wannan ragamar fim ɗin ba, wataƙila mutanen ba za su kalli fim wanda za a dinga maganar manzo sallallahu alaihi wasallam da wasu abubuwa na tarbiyya ba, za su kalli na wasu ne da kafirai da waye-waye, wanda kuma ƴaƴanmu za su taso suna soyayya ga wasu mutane ba irin mutanen da masu tarbiyya wanda suka bar mana addini da wasu abubuwa ba. So yana da kyau ta wani lokacin mutane su dinga duba abu ta fuska wato ta kamala da kuma hankali a ciki, saboda in ka ɗauke fim ɗin Hausa wanne za ka kalli? Na Indiya da suke bauta gumaka ko kuma na Amerika da ma ba su ruwansu da addini. So wannan shi ne. So ina masa fatan Allah Ubangiji ya sada shi da masoyinsa manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya sada shi da rahama, mu kuma mu ci gaba da masa addu'a, kuma muna roƙon jama'a bayan Allah da Allah a ci gaba da masa addu'a, kuma muna fatan wannan duka musulmi Allah Ubangiji ya gafarta musu wanda suka rasu, mu ma kuma Allah ya sa ta mu tazo Allah ya sa mu suka da. Assalamu alaikum. To jama'a assalamu alaikum. Farkon farawa aikina na Nura da na fara yi shine wani fim Ido da Ƙasa da muka yi a 2014 na Kalara. Wannan shine farkon aikina shi. Kafin lokacin na san shi sukan zo gidanmu wani lokacin za su yi fim da sani, lokacin mai fara fim. Shi Nura mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai hazaƙa, mai ilimi, mai mutuwa. A duk lokacin da zan iya cewa ni ban san wani abokin faɗarsa ba, kuma duk fim ɗin da ya yi, wato ina ga zai wuya ka ga wannan fim a ce bai yi fice ba, kowanne dai da ɗaukakarsa. Saboda wannan fim ba zan manta ba, wannan fim na Ido da Ƙasa da muka yi a lokacin sai da aka yi ta tururuwar sayarsa a lokacin. Mutane suna tebawa da labarin ba ma saboda lokacin aiki bai inganta ba kamar nan. Saboda haka na san Nura, mun yi mu'amala da shi da mutunci
kuma mutum mai nutsuwa, yana da kirki kuma yana da girmama na gaba da shi. So a lokacin da na ji rasuwarsa a fejin Lawan Ahmad na fara gani, tun da na gani na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na san cewa magana ce ta zai. Saboda haka hankali na ya tashi sosai, saboda na ga hotonsu a wannan ranar suna location, saboda muna following juna a Instagram. To sai na abin da daga nan dai akwai mutane da naga sun ɗaɗɗora, sai na ce to wannan abu ya faru. Hankali na ya tashi sosai, saboda na san Kannywood industry an yi rashi, saboda akwai irin su da yawa, amma kuma shi din daban ne. Ba wai na ce babu wanda ya fi shi ba, amma irin fina-finan da muke buri a ce ko da yaushe muna yin industry irin su ne shi makamar aikinsa. Kusan ko da yaushe shi yana so ne wani abu wanda ko da bayan ba ranka in ka kalla za ka yi fahari, ko da kai baka cikin wannan project din, idan ka kalla za ka yi fahari da industry ɗin Kannywood. Abinda mutane suke yawan mantawa shine yawanci mutanenmu idan ana fina-finai za ka ɗauka kamar kawai entertainment. To ba entertainment ba ne, kana yin wani abu ne kamar wanda bayan ba ranka a ce kai ma an aka kalla za a amfana da shi. Mutane za su ce to shi alhamdulillah wannan ya bar baya, ya bar wani abu wanda in ka kalla za a ce to shi kenan kai ma kayo kanka wani guzai. Sau tari ba na cikin fim ɗin Izzar So, amma akwai wasu wajaje da in na gani a Izzar So na kan yanka, na kan sa a page na, musamman wajen da aka ce an yi faɗakarwa, an yi kira ga hanya ta gaskiya. So irin waɗannan abubuwa mu abun alfahari ne a ce yana Nura ya zamanto shi ne yake hassasa waɗannan abubuwa. Akwai mutane da dama da suke da irin waɗannan, amma nashi ya fi fice. To ba abin da za mu ce, na farko za mu ce muna masa murna da abin da ya bari a baya, saboda ya bar wani abu wanda har ƙarshen rayuwa mutane za su kalla, za su yi amfana da shi. Kullum abin da muke ƙoƙari mu ga cewa shine wani lokaci ko da duniya ce, wani lokaci za ta rufe ka kai wani abu, amma za ka dinga tunanin yawan bani me za in aka kalli wannan abu me za a ci. Kuma ina kira ga yan uwana, ba wai na ce ni daban bane, amma kusan duk wanda zai wani abu ya tabbatar cewa yayi wani abu wanda nan gaba ko da bayan ba ransa zai amfana masa a inda ya tsinci kansa. Wannan akwai dama kusan kowa kafin yanzu, kusan duk waɗanda suka rasu lokaci ban ce ko da abu haka aka dan hada dan abu a je a sami iyalansu ana taimaka. To amma nashin dole sai mun zauna, saboda yaran suna da dan yawa, mu ga menene za a yi. A za mu yi wata gidauniya ne wanda za a ɗauki nauyin karatun su, wani abu wannan sai mun zauna tukunna, tunda ba decision ne da zan ce ni zan iya ɗauka. Yanzu akwai lokuta kamar lokacin sallah ko lokacin abu za a ga akwai bandani, akwai mutane da yawa, akwai su Abdul Ahmad, akwai su Lawan, su Rarara, su duk kowa za a ga su Ali, su Sani. Ko da yaushe muna ɗan yin wani abuwa, mu zaga gidajen iyalai, mu dan ba wa matan su jari, duk ana yi. To wannan ɗin da yake shi daban ne, suna da yawa. To za a yi tunani, saboda yanzu abin da za ka ba wa yaro ka kula da shi ne maganar ilimi. In ka riga ka ba shi ilimi, ka riga ka yi masa ko ba wai abu bane ne yau da gobe. In ka ba shi kuma nan gaba shekara kaɗan sai ga ya rike kansa. Muna wa iyalansa ta'aziyya, kuma muna alhinin wannan rashi da muka yi. Allah ya yafe masa, mu kuma ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani.